Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Borno, inda suka kashe wani janar ɗin soja da kuma ƙananan sojoji. Sai dai wannan hare-hare na 'yan Boko Haramun ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewa lallai jihar Borno tana daga cikin jihohi na arewacin Najeriya wanda 'yan bindiga suka hana ta zaman lafiya. Idan ba ku manta ba, ko cikin watan azumin da ya gabata, lallai 'yan bindiga sun kai wasu munanan hari a jihar Borno, inda kuma a lokacin suka kashe sojoji, wanda kuma suka yanke kansu suka dinga ƙwalle da shi. A wannan lokaci sun sace mata da ƙananan yara sama da mutum 300, wanda kuma har yanzu lallai suna hannunsu ba su sake su ba. Duk da dai ɗazu da rana an ga wani faifan bidiyo ya bayyana, inda shi shugaban 'yan Boko Haramun yake maganar cewar lallai wa'innan mutane suna hannunsa, kuma inda ya faɗi wasu sharuɗɗuka wanda gwamnati za ta cika domin ya saki wa'innan mata da ƙananan yara, wanda ya ce kuma lallai idan gwamnati ba ta cika wannan sharaɗin ba, to gaba ɗayansu zai kashe su. Abin da zai baka haushi shine wannan ƙasar tamu Najeriya tana daga cikin ƙasashe na Afirka wanda Allah ya mata arzikin sojan ruwa da sojan sama da sojan ƙasa, wanda kuma kuna gani mu a nan ƙasar tamu Najeriya ne za ka ga idan an juyi wata ƙasa, daga nan shugaban ƙasa zai tura sojoji kuma a je a ƙwace wancan mulki na mulkin soja a dawo da shi mulkin farar hula, domin an sha yin haka ba su ɗaya ba ba su biyu ba, domin dai ko a kwanakin baya irin haka ya taso, wanda wata shugaban ƙasa ya kira waya inda ya ce lallai yanzu ana ƙoƙarin juyin mulki, wanda kuma tuni ma masu juyin mulki sun sanar da cewar sun ƙwace mulki. Amma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura sojoji tun daga nan ƙasar tamu Najeriya, inda suka je suka dinga fafatawa da waɗancan sojoji, a ƙarshe suka kakkashe su, suka kama wasu da ransu, sannan kuma suka ƙwace wancan mulki na soja suka dawo da shi mulkin farar hula. To amma yanzu abin da yake ba mutane mamaki, wai yau sai gashi ƙasar nan tamu Najeriya ana kallo irin yadda 'yan ta'adda suke kama mu, kullum suke cin mutuncin mu, amma kuma an ƙi a ɗauki mataki a kansu, wanda kuna kallo ba wai mu talakawa ba kaɗai, hatta sojoji, 'yan sanda, 'yan ƙato da gora, civilian GTF a jihar Borno ba irin mutumin da 'yan Boko Haram ɗin ba su kashe ba. Kuma wannan abun ba wai su ɗaya ne ko su biyu ba, yanzu kusan kimanin shekaru 20 kenan ana wannan ta'addanci a jihar Borno, har yanzu kuma shi gwamnati ta kasa ɗauka wani ƙwaƙƙwaran mataki a kansa, wanda kuma kuna gani lokacin da aka fara wannan ta'addanci cikin mulkin Ali Madu Sharif kenan, lalle a lokacin shine gwamnan Borno, sannan kuma cikin mulkin Umar Musa 'Yar'aduwa lalle a wancan lokaci shine yake mulki. To kaga yanzu idan ka tsaya ka lissafa shekarun za ka ga lalle sun kusa shekaru 20, kuma a wancan lokaci su kansu 'yan Boko Haramun hatta gwamnan jihar Borno sun kira shi da ƙaramin alhaki ne, kuma sun ɗauki alƙawarin lalle sai sun kashe shi. To amma tun yana kan mulki suke ƙoƙarin su kai mai hari su tabbatar da sun kashe shi, amma Allah bai ba su sa'a ba, wanda kuma har yanzu da ya sauka a mulki lalle 'yan Boko Haramun suna kan wannan bawan Allah domin su tabbatar da cewa sun halaka shi. To amma ka san ko da wani lokaci ba za ka taɓa mutuwa ba sai kwananka ya ƙare. Wannan mutumin Allah ya mai tsawon kwana, tunda tun kafin asalin shugabansu na farko suke cewa za su kashe shi, har aka zo aka naɗa shugabanta na biyu lalle ba su kashe shi ba, wanda kuma yanzu daga cikin shekaru 20 zuwa yanzu shugabanni na 'yan Boko Haramun an naɗa sun fi ƙarfin mutum 20, wanda wani lokaci duk sojoji sun kashe su, su ma kamar yadda suke kashe sojoji. To sai dai shi yanzu kashe janar ɗin soja a jihar Borno a cikin wannan shekaran ina ga yanzu an kashe wajen mutum 3 ko 4 kenan, wanda kuma har yanzu lallai sojoji ba su nuna cewar lallai su sojoji ne ba, domin abin da ya fi kamata shine a ce an tura sojojin sama da na ƙasa da na ruwa su shiga wannan jaji na Sambisa, lallai su zagaye shi a dinga musu wuta, wanda kuma a tabbatar da cewar duk wani ɗan ta'adda da ke wannan daji an halaka shi. To amma sai ga abin lallai kamar ana jin tsoron su, ko da an tura sojoji ba za a tura su da yawa ba, a ƙarshe kuma ko da sun je wannan dajin gaba ɗaya sai ka ga an kama su an kashe su. Amma lallai hakan ana so a yaƙi wannan 'yan Boko Haram ɗin, to lallai irin dajin Sambisa ya kamata a tura sojoji ne
kimanin kamar irin 100 kaza, wanda kuma lallai na tabbatar idan suka sauka wannan daji duk taurin 'yan Boko Haramun dole su gudu su bar wannan wuri, duk da suna ganin cewa lalle bindigogin su manyan bindigogi ne wanda ya fi na sojojin Najeriya. Yana daga cikin dalilin da yasa kenan ko da wani lokaci suke kokari su kangare mu sojojin Najeriya, amma wannan kangarewar ba su isa ba, tunda kamar yadda Hausawa suke cewa sarkin yawa ya riga ya fi sarkin karfi. Sojojin Najeriya lalle sun fi 'yan Boko Haram din nan yawa, wanda kuma ni na tabbatar cewa in dai aka ba su dama 100% tuni cikin kankanin lokaci za su kawo ƙarshen wannan 'yan Boko Haram din, ke ba ma 'yan Boko Haram ba, hatta irin su Bello Turji wanda suka addabi yankin Zamfara da Sokoto da Neja, to su kansu yanzu in dai an ce an ba sojojin izini 100%, to ni na tabbatar za a kawo ƙarshen su ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma abin da ya fi kamata kenan a yi, talaka su huta, su kansu jami'an tsaro su huta. Domin yanzu mafi yawanci duk wanda zai shiga aikin soja to mafi yawanci ana ganin shi ma ba zai tsawon kwana ba, kamar yadda kake ganin su ma 'yan bindigan ba za su tsawon kwana ba, tunda ko da wani lokaci su ma kama su ake ana kashewa, kamar yadda suke kama jami'an tsaro suna kama suna kashewa, to su ma fa haka jami'an tsaro suke kama su suke kashewa kullum. Kuma abin da ke faruwa kenan, domin duk mai bibiyan kafafen sada zumunta yana gani lalle asiri 'yan ta'addan nan yana yawan tonuwa, kuma jami'an tsaro suna kama su, kuma wani lokaci ma za ga lalle sai an yi musayar wuta ne, amma kuma a haka za ga jami'an tsaro sun yi karfin hali lalle sun kama wayannan 'yan ta'adda. To amma duk da irin haka, maimakon 'yan ta'adda na a ce su tuba su miƙa wuya domin a zauna lafiya, kamar yadda Hausa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, amma kuma mutanen da taurin kai sun ƙeda su miƙa wuya domin a zauna lafiya da su. Kullum su gurin da suke kawai su je su zalunci al'umma, haka kawai ba su ji ba su gani ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan, kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Al'umman Najeriya ya zama wajibi mu sa sojojinmu a cikin addu'o'inmu, domin sojojin Najeriya na tsananin buƙatar addu'o'inmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jiya ranar 8 ga watan 4 2026, 'yan Boko Haram sun farmaki sojojinmu a garin Binshak a jihar Borno, kuma sun kashe mana sojoji har guda 4, ciki har da shugaban da yake jagorantar tawagar sojojin, wani Brigadier General mai suna O.O. Brama. Bayan shi sun kashe wani captain, sun kashe staff sergeant, sun kashe private, sojoji 4 suka kashe. Kuma abin takeici da ban haushi shine, bayan wannan mummunan kisa da suka yi wa'annan 'yan Boko Haram, sai da suka kona tankokin yaƙi guda 4, tankokin yaƙi guda 4. Wannan hari sun kawo shi ne misalin karfe 12 dare na jiya kenan. Ba iya tankokin da rayukan sojoji kawai suka ɗauka ba, sun ibi alburushi, ammunition katan sai da suka ɗauki katan 16 irin na bindigan nan QJ6. Idan har 'yan Boko Haram suna iya kwatar waɗannan makamai a hannun sojojinmu, to dan girman Allah mu al'ummar gari ina za mu je mu rayu? Saboda haka ya zama wajibi a duk wani ɗan Najeriya, musamman mu 'yan yankin arewa da waɗannan fitintunu suke faruwa a yankinmu, mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu a cikin sallolinmu, a cikin addu'o'inmu, a cikin dukkan wani nau'i na bauta da kake wa Allah, ka sa sojojinmu a cikin addu'o'i. Kuma sojojin ƙananan irin waɗanda ake turawa, ake munafuntarsu, ake ɗaukar rayuwarsu, ba irin waɗancan jibga-jibgan da suke a cikin AC a ofis suna zaune sanyi yana buga su ba. Saboda haka jama'a, wannan wajibi ne, farilla ne a kanka ka yi wa sojan Najeriya addu'a. Domin aka ci gaba da tafiya a haka, al'umma ba mu san ina za mu je mu rayu ba. In kana jin wai abin yana faruwa a wani gari da ba naku ba, to wata ran a garinku zai faru. Haka zalika in ka ji ya faru a garinku, wata ran a unguwarku zai faru. Sabanin unguwarku, wata ran a gidanka ko a gidanku zaka ji ya faru, wallahi al'azim. Saboda haka muna addu'ar Ubangiji Allah ya ci gaba da bawa sojojinmu kariya. Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ka tsare su da sharrin dukkan wani mai sharri. Ubangiji Allah ka yi musu katangar ƙarfe da wannan munafuntarsu da ake yi. Al'umma kwana-kwanan nan wani soja ya fito ya ce albashinsu bai wuce 109 ba, 110, 111 ba.
kuma a wannan kuɗin su suke siyan uniform da kansu a cikin wannan albashi da ake ba su. Ba kunya ba tsoron Allah, hukumar sojoji ta fito ta ƙaryata wanda al'umma tuntuni sun daɗe da sanin wannan al'amarin. Idan kuna tunani ba mu sani ba ne, wallahi mun daɗe da sani, wannan abun kunya ne a gurin ku. Saboda haka muna kira da babban murya na a tausaya wa ƙananun sojoji, a duba albashinsu, a duba musu allowances ɗinsu da ake tura musu. Wallahi so da yawan lokuta wannan allowances ɗin da ake tura baya isa hannunsu. Za a tura soja ya bar matarsa, ya bar gidansa, ya bar ƙannansa, yayyansa, iyayensa, ya tafi dokar daji domin ya kare rayuwar ɗan Najeriya. Amma wannan allowance da ake bashi da yawa yau baya zuwa hannunsu. 'Yan Najeriya mun san wannan. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa, mai girma ofis ɗin NSA, mai girma ministan tsaro, manyan sojoji, a tausaya wa ƙananu. Wannan shine kiran mu, dan Allah a taya mu yaɗa wannan bidiyo.